al'ummar ƙasa ku fito mu tafi, al'ummar ƙasa ku fito mu tafi. Al'ummar ƙasa tare ku fito ku zaɓi jarumi na jan gwarzo, Ibrahim Yakubu ya jan gwarzo, jarumi da bai tsoron kowa. Al'ummar ƙasa tare ku fito mu zaɓi jarumi na jan gwarzo, Ibrahim Yakubu ya ne jarumi da bai tsoron kowa. Al'ummar ƙasa tare ku fito mu zaɓi jarumi na jan gwarzo, Ibrahim Yakubu ya ne jarumi da bai tsoron kowa. Al'ummar ƙasa ku tsaya ku nutsu, ku duba lokacin nan sai ku nutsu, karmi yus da ke mutu baya. Cikin ƙasar mu yau mun sha fama, cikin wuya da yin juya ku duba zamanin nan sai ku nutsu, zaɓi MPN kishi na ƙasa, Ibrahim Yakubu ya jan gwarzo. Al'ummar ƙasa ta da ku fito mu zaɓi jarumi na jan gwarzo, Ibrahim Yakubu ya ne jarumi da bai tsoron kowa. Yan garin maraɗin al'umman maraɗin ɗin nan duk ku fito zaɓe, mu zaɓe Yakubu ya. Karmi ya sake ya tsaya ƙasa ya bisa don shugaban ƙasa, duk ku fito zaɓe. Al'ummar ƙasa ta da ku fito mu zaɓi jarumi na jan gwarzo, Ibrahim Yakubu ya ne jarumi da bai tsoron kowa. Al'ummar ne ya mai har doso tilabira har 'yan canzawa, zandar da aga da su fito, ifike maki fito mu tafi, da ku fito mu tafi zaɓe, Yusuf Sahira soja ne, kani na fito ranar zaɓe. Al'ummar ƙasa ta da ku fito mu zaɓi jarumi na jan gwarzo, Ibrahim Yakubu ya ne jarumi da bai tsoron kowa. Al'ummar ƙasa ta da ku fito ku zaɓi jarumi na jan gwarzo, Ibrahim Yakubu ya jan gwarzo, jarumi da bai cutar kowa. Al'ummar ƙasa ta da ku fito ku zaɓi jarumi na jan gwarzo, Ibrahim Yakubu ya jan gwarzo, jarumi da ke kaunar kowa. Al'ummar ƙasa ta da ku fito mu zaɓi jarumi na jan gwarzo, Ibrahim Yakubu ya ne jarumi da bai tsoro